tafiyar mazar gobe a saka shaba yahaya ne ke kira Hausa assembly ka sanya ta da komo kai dai zani iye ina gwanin wani gana a gwada House of Assembly yau kai take kira yahaya muke taso Allah ya daga dan musayin ka ya kai zaki tsone tsito ina gwanin wani yahaya muke taso House of Assembly abba biyar mazara gobe a saka shi ba yahaya muke kira House Assembly kasai na tano komo kai dai zani biyar mazara gobe a saka shi ba yahaya muke kira House Assembly kasai na tano komo kai dai zani mai bani yau da gobe ya ilahana kai ne ka ba ni damar in bayyana Assembly tafiyar samu da dadi tafiyar mazara gobe a saka shi ba yahaya muke kira House Assembly kasai na ta da komo kai dai zani yesi ne salatin ban zo na shugaba domin dukkanin tafiya shi ne gaba ali ka sasa bai ban bar su ba su min yi roƙo tafiyar ta bu ta girma Mama